wai mata ta ka tara min wai ka in ta dauran auren Abdulsalam kwamfuta lalle ba ta sanin wawanya ta ba sai yau walla kambu kai ina ganin wanga banza daɗi saman daɗi ko na ma bisa kurji a'a wallahi sai an bursa ni ka bari kai na kulle daɗi bisa daɗi ko na ma saman kurji wai auren Abdulsalam kwamfuta ga nan zuwa walla babu ruwana da kowa labar ma ɗaya in yaɓo cikin kasuwa ga kowa ya mutu wallahi daɗi bisa daɗi kuna muhamman gyambo wai a'a la haula wayo mutuwa zan wanga ya gabo da kam a'a ko dai na mutu ba dai na wai a ko dai na mutu ba dai na sai na cin kayan daɗi ba. Tabbas na ga kala zuciyata ta fola mai bautar Allah ya arewa ce wannan in ka ganta a jebota launin jikinta wani fanta